wannan gaba ko kiyayya babu ita kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa wala tasawil hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsanu fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim zai koma masoyinka Allah ya ce wa mayulqaha illal ladina sabaru wa mayulqaha illa zu hazzin azim amma ba kowa ke samun haka ba sai wanda yake mai hakuri sai wanda yake da rabo babba a wajen Allah Allah ya sanya mu a cikin su to kaga wannan makiyi da mutun kenan to makiyi na shedan shi kuma ya zaka magance shi ko ya zaka yi maganin kiyayyar sa da kai to shine sai Allah ta'ala ya faɗa a aya ta 36 inda zamu tashi shi kuma shedanin makiyi ga yadda za a yi shi kuma a yi maganin sa Allah ya ce ni a'udhu billahi minash shaitani بسم الله الرحمن الرحيم وإما ينزغنك من الشيطان لغو فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم الله تعالى يقول وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله innahu huwa as-sami'ul 'alim wa in ma yanzagannaka minash shaitani nazghun idan ka samu fisga daga shaydan ya canza ka daga wata dabi'a zuwa wata daga dabi'a ta alkhairi ya maida ka zuwa ga wata dabi'a ta sharri kaga fisga ta shaydan kenan to idan ka samu wannan Allah ya ce maganin da zaka yi nasa abu ɗaya ne fasta iz billahi maza-maza ka nemi tsarin Allah maza-maza ka nemi tsarin Allah daga wannan shedani innahu huwa as-sami'ul 'alim lalle shi Allah ya kasance as-sami'ul qawli yana jin zancenka al-alimu bil ahwali sannan masani ne halin da kake ci to kaga wannan shine hanyar magance shedanin aljani maki shine ta hanyar neman tsarin Allah a wurin ta hanyar ka nemi tsarin sa a wajen Allah daga cutarwar sa amma shi kaga ba za ka ganshi balle ka ce ka kyautata mashi ya gyara ba ka ganin sa to hanyar da zaka bi shine ka nemi tsarin Allah daga gare shi shi yasa ya zamu ga a wurare da dama a musulunci an shar'anta neman tsarin Allah daga shedan a wajen karatun alqur'ani Allah ya ce idan za ku yi karatun alqur'ani ku nemi tsarin shedan kaga wajen karatu ana isti'aza a sallah ma in ka zo ana isti'aza hatta a wurin kwanciya da iyali ana neman tsari daga shedan wurin cin abinci wurin shiga banɗaki domin shi baka ganin sa da haka ba za ka iya kare kanka daga gare shi ba tunda baka ganin sa amma idan ka roki Allah mai girma da daukaka sai Allah ta'ala ya tsare ka sai Allah ya kare ka Allah ya kare mu daga sharrin shedanu to bayan nan Allah subhanahu wataala zai ci gaba da kafa ma duniya ta kafirai hujja da ayoyi wanda suke nuni zuwa ga cikar kudirarsa da iradarsa wanda kuma wannan shi yake nuna cancantar abota masa to Allah zai koma ya ci gaba da jawo irin waɗannan hujjoji da bayanai Allah ya ce wa min ayatihi wa min ayatihi al-laylu wal-nahar wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wa la lil-qamar wasjudu lillahi wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa min ayatihi al-laylu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن ان كنتم اياه تعبدون Allah ya ce wa min ayatihi daga cikin ayoyin ubangiji ay Allahu al-mabud Allah wanda shine abun bauta al-haq na gaskiya alladhi ad'ukum ilayhi wanda nake kiran ku zuwa ga bauta masa to daga cikin ayoyin sa al-laylu akwai dare wannan haru akwai yini washamsu akwai rana walqamaru akwai
wata kaga waɗannan abubuwan guda hudu duka ayoyin ubangiji ne kuma duk wanda ka dauka to yana nuna maka akwai Allah kuma yana nuna maka Allah shine wanda ya cancanci abota masa ba wani sa ba yanzu kaga muna cikin yini wannan hasken da muke gani yanzu wa ya kawo shi Allah ne ya kawo shi nan da awa biyu sai gari ya canza daga haske ya koma duhu wa ya janye wannan hasken ya zo da wannan duhu Allah ne wani lokaci sai su dauki lokaci daidai da daidai awa sha biyu yini in ya fito ya awa sha biyu dare in ya zo ya awa sha biyu wani lokaci sai su canza dare ya dauki awa kaza ya yi firin jaye ya dauki awa sha hudu yini yana da awa goma wani lokaci a canza yini ya dauki awa sha hudu dare yana da awa goma duk wannan canjin da ake yi wa ke yin wannan aikin Allah subhanahu wataala ke yansa shi kadai haka in ka dauki rana rana wannan ga ta nan muna ganinta halitta ce ta Allah kuma aya ce ta Allah aya ce wadda take nuna cewa Allah ta'ala shi ne ya halicce ta kuma shi ne wanda ya cancanci abota masa yanzu ranan nan da muke gani misali tsakaninmu da ita ai kaga a sama take hu tsakaninmu da rana manazarta da masana abin ga halittu na Ubangiji suna cewa yana kaiwa mil ko kuma kilomita kusan 149 miliyan 149 tsakaninmu da ita amma ka duba duk da wannan nisan ka je da take da zafi in lokacin zafi ne in ka fita cikin rana ba ka iya tsayuwa sai ka dawo inuwa in ka zauna a wurin da yake da siminti ko wani abu kamar haka nan ba ka iya zama saboda zafin rana kamar za ka kone za ka ci sai ka daga sannan ranar nan tun da aka yi duniyan nan wanda kawai ba wanda zai iya ce maka ga yadda ga ranar da aka yi duniya shekarar duniya nawa ba wanda zai iya gaya maka amma tun da aka bude duniya da rana aka bude ta take fitowa daga gabas tana zuwa yamma tana faduwa ba ranar da aka samu canji wa yake bata wannan aikin Allah ta'ala ne yake bata haka shi ma wata kalli wata ya fito jinjiri danyen ka za a gani haka da ƙarfi ke ganinsa yana nan za a ga yana ƙaruwa yana ƙara girma yana ƙara girma yana ƙara girma har ya cika wata full ya haske kuma sai ga ya dawo yana ragewa ya dawo yana ragewa har kuma ya bace ba a ganinsa kowane wata haka yake fitowa haka kuma yake yi a shekara zai yi haka sau 12 yau shekarar duniya nawa da ana wannan aikin har yau ba a canza ba a fasa ba aikin kuma bai tsaya ba kaga wannan duk waɗansu abubuwa ne wanda suke nuna maka ayar Ubangiji da kuma cancantar na abota masa dan haka sai Allah ta'ala yake cewa la tasjudu lishamsi wala lilqamari kar ku yi marana sujjada kar ku yi mawata sujjada wasjudu lillahi ku yi sujjada ga Allah shi kadai alladhi khalaqahunna wanda shine ya halicci rana da wata din nan in kuntum iyyahu ta'budun inde da gaske kuke cewa ku Allah kuke bauta ba duk wanda yadda Allah yake bauta ma ba abinda zai hada shi da rana balle ya bauta mata ba abinda zai hada shi da wata balle ya bauta mishi amma a tarihin duniya an yi mutanen da suna bauta ma rana waɗansu suna bauta ma wata da musulunci ya zo ya bata wannan bautar cewa ba ibada ba ce kuma ba daidai ba ne ba ba wanda ya cancanci a bauta mai sai Allah shi kadai to kaga wannan aya ce wanda duk mai hankali in ya ji zai gamsu cewa eh lalle Allah da ya halicci waɗannan abubuwa rana da wata da dare da yini to shine wanda ya cancanci a bauta masa to amma idan an yi masa wa'azin a haka kuma suka ki yadda suka yi girman kai ya za a yi da su Allah ya ce fa in istakbaru فَالَّذِينَ إِنْ دَرَبِّكَ يُسَبِّهُونَ لَهُ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ
يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسعمون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسعمون. الله يقول فإن استكبروا إذن سكي جرمان كي عن السجود لله وحده دغيما الله سجدا شي كدي فلا تهزن ايها الرسول الداعي الى الله تو كاي منزان الله دا كاكي مسو وعزي كركا سامو داموا كركا بكين سيكي ان كاي وعزي سيكي عبادي تو كركا سامو داموا كركا بكين سيكي فالذين عند ربك ولنن ولن دا سيكي اورن اوبنجيجنكا يسبحون له بالليل والنهار su suna can suna ma Allah sujjada dare da rana wa hum la yasamun wanda kuma ba sa kosawa a cikin wannan sujjada da suke ma Allah da haka in ka zo kai mutane wa'azi nan kai annabi sallallahu alaihi wasallama ko kai mai wa'azi in sun ki yin imani to dan kada sanya ka samu damuwa cewa mutane ba su bi Allah ba akwai wadanda suna can mala'iku ne Allah ya tanade su ba su da wani aiki sai bautar Allah idan mutanen duniya yau gaba ɗaya za su ce ba su bauta ma Allah Allah bai rasa wanda za su bauta mai a cikin mala'iku mala'iku na nan sai su bauta mashi shi ya sanya ya ce fallazina inda rabbika waɗannan waɗanda suke a wurin ubangijinka ai almala'ikatu su ne mala'iku to su yusabbihuna suna ma Allah tasbihi ai yusalluna suna ma Allah sallah bil layli wan nahari dare da yini wa hum la yasumun la yaminun ba sa kosawa a san mai din nan da kake gani a san mai din nan babu wani wuri inda za a soka allura face akwai wani mala'ika ya sa goshinsa yana sujada akwai mala'ikun da Allah ya halicce su sun yi sujada ba su da wani aiki sai tasbihi a sujada ba ranar da za su daga da wannan sujada sai ranar da aka yi tashin kiyama waɗansu ruku'u suka yi waɗansu a tsaye suke kullun aikin kenan to dan mutane a nan duniya sun ce ba za su bauta ma Allah me yana ma Allah ga mala'iku can suna ta ibada baitul ma'mur wani daki ne a sararin samaniya yake a wata ruwaya an nuna saitin dakin ka'aba yake kamar shine dakin ka'aban mala'iku manzan Allah ya ce a hadisi ya ce wannan ɗakin din rana ta Allah mala'ika 70,000 ke zuwa ya ɗawafi ya bauta ma Allah a ɗakin idan ya kama hanya ya tafi wannan mala'ikan har duniya ta naɗe ba zai sake dawowa ba gobe kuma waɗansu ne za a zo jibo waɗansu ne za a zo gata waɗansu 70,000 kullum to kaga 70,000 a shekara guda mala'ika nawa kenan ya zo wurin ya yi ibada a shekara biyu mala'ika nawa ya zo yi ibada kuma wannan ɗakin tun da aka yi duniya yake kuma tun da aka yi duniya mala'ikun suke zuwa suna yi ka kirga shekarun duniya da yawan mala'ikun nan 70,000 mala'ika nawa ya fita yi ibada ko calculator ba ta iya buga maka wannan lissafi domin duk duniya yau ba wanda zai iya ce maka ga shekarun duniyan nan masu bincike wanda suka yi bincike waɗansu da suka yi bincikensu suke fitar da shekarun da duniya ta yi shi ma hasashe ne ba tabbas amma duka ko su abinda suke cewa duniyan nan ta yi shekara biliyan 400 da waɗansu miliyoyi a sama to ka lissafa wannan sau 70,000 mala'ika nawa za ka samu shi yasa Allah ya ce wala ya'lamu junuda rabbuka illa huwa ba wanda ya san iya adadin mala'ikun Allah sai shi Allah ne ashe kun ga idan mutane za su yi ma Allah tawaye to Allah bai rasa wanda za su bauta mashi to gara kai ma ka shiga cikin masu bautar Allah ɗin mun fahimci wannan Allah ya sa mu dace wannan wurin kuma yana daga cikin mawdu'an sujjada ta tilawa kun san akwai sujudi tilawatul qur'an sujjada ta karatun alqur'ani akwai waɗansu wurare a cikin alqur'ani wanda idan mai karatu ya zo kansu ana son ya tsaye da karatu ya faɗi ya sujjada ko da kawai a cikin sallah ne to wannan wurin
yana ɗaya daga cikin waɗannan wurare na sujjada fa in istakbaru fal ladina inda rabbika yusabbihuna lahu bil layli wan nahar wa hum la yasamun to sai ka faɗi sai kai sujjada ko kana kallon gabas ko kana kallon yamma ko kudu ko arewa ko kana da alwala ko baka da alwala duk zaka faɗi kai wannan sujjada ita ake cewa sujjadar tilawa alqur'ani Allah ta'ala ya shirye da mu to bayan nan sai ga wata ayat din wa min ayatihi wa min ayatihi an laka tara al-ardha khashi'atan fa idha anzalna 'alayha al-ma'a tahtaddu wa rabat na'am illa allazi ahyaha lahu al-mauta illahu ala kulli shay'in qadir wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'atan fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat warabat innal ladhi ahyaha lamuhyil mauta innahu ala kulli shay'in qadir wa min ayatihi yana daga cikin ayoyin sa shi Allah annaka tara al-ardha khashi'atan kai mai sauraron karatu kana ganin ƙasa khashi'atan abushi a mace ba wani tsuro a samanta kamar yanzu ko in ka je gona kai yanzu ya za ka gansu ba shuka ko daya a sama ba ciyawa ko daya to wannan daidai yake da ƙasa ta mutu ba ta dare yanzu domin yanzu ba ta iya fitar da wani abu daga bayanta to kana kallon ƙasa a haka ana nan fa idza anzalna alaiha al-ma'a Allah ce da mun saukar da ruwa a saman wannan ƙasa ihtazzat sai wannan ƙasa ta motsa ayi ta harakat sai ta motsi warabat sai ga ta fitar da tsirrai ciyawa kaza da kaza sai ga ta koma koriya shar yanzu kuma nan kamar Allah ya raya ta ne kenan wannan ba haya bace ba haya ce kai mai noma idan ka je gonarka zaka yi shuka me kake yi zaka bude kasa ka sa dawa ko masara waya uku ko hudu ko wani abu kamar haka sai ka maida kare ka dawo gida da Allah wannan masara da ka sanya a ciki wane ne yake sarrafa ta ta koma ganye haki sai ta fito waye ke mata wannan aikin manomi ke yi ba manomi ke yi ba ko za ta zo ta girma masaran nan da ka shuka a ƙasa in sai ganta ta fito ta yi goyo sai ga masara da yawa a ciki in dawa ce ka saya sai ga can sama ta fit da kai sai dawa ta fita in gero ne waya ɗauko wannan ƙwayar dawa da ka saka ta biyo ta cikin wannan karan ta dawo sama ta fita kuma kai guda nawa ka saka amma guda nawa ka ta fito duwa ke yin wannan Allah ke yi yanzu wannan bai saka gane cewa Allah mai iko ne ya cancanci abota masa ba ya isa mun gane Allah ya ce innal ladhi ahyaha to wannan ubangijin wanda ya rayar da ƙasa bayan ta mutu lamuhyil mauta shine zai tayar da matattu in sun mutu idan mutum ya mutu an je an haka gabari an saka shi ya koma ƙasa Allah na iya tada shi ko bai iya tada shi wancan abin da Allah ya yi a ƙasa a gona indicator ne cewa Allah zai iya tada mutum in ya mutu domin masarar da ka je ka saka dai matatta ce busassa ce amma ya aka yi ta fito kuma ta sake fita kaga saka masara ya yi kama da saka mutum a cikin kabari sai masarar nan sai ta fito wata sabuwa fil kuma in ka saka masarar ma ai sai ta lalace ta ruɓe ko gaba daya to kamar haka mutum zai lalace ya ruɓe ya koma ƙasa a cikin kabari to kuma sai Allah ya sake tada shi da haka wanda ya yi wannan in dai ka yadda Allah ne ya yi wannan aikin to kuma ya zama wajibi ka yadda Allah zai yi tada matacce to ba wai kawai ya tada matacce ba innahu ala kulli shay'in qadir komai Allah mai ikon yin sa ne ba abin da ke gagarar ubangiji babu shi duk abin da ka sani
to bai gagarar ubangiji Allah mai iko ne akan sa yana da iko akan shi amma mai mulkin duniya fa duk mulkin sa duk karfin mulkin sa sai wani ya gagare shi to amma shi Allah ba haka yake ba abinda ke gagara Allah innahu ala kulli shay'in qadir lalle Allah mai iko ne akan komai Allah ya shirye da mu to bayan da Allah subhanahu wataala ya faɗi waɗannan ayoyi nashi to kuma sai yazo zai faɗi sakamakon waɗanda suke kin yadda da waɗannan ayoyin na Ubangiji ko suke juya musu ma'ana Allah ya ce innal ladhina yulhiduna illal ladhina yulhiduna fi ayati la yaqawna alayna afa bayyul qabil lar khayrun amma ya'ti adalay yawmal qiyamah imma dubashitu illa bima ta'maluna basir na'am Allah subhanahu wata'ala yace innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina afa man yulqa fi an-nari khayrun amman ya'ti aminan yawmal qiyamah i'malu ma shi'tu innahu bima ta'maluna basir Allah subhanahu wa ta'ala yace innal ladhina yulhiduna fi ayatina lalle wadannan waɗanda suke juya ma'anonin ayoyin shine ilhadi a juya ma'anar ayar alqur'ani daga abin da take nufi a dora ta zuwa ga wani abu wanda ba shi Allah mai girma da daukaka yake nufi ba shine ilhad fi ayatillah shine ay almailu biha anis sawab a karkatar da ayar daga daidanta a fassara ta ba daidai ba bi ayyi wajhin kana ta kowace fuska akai haka imma bi inkariha ko dai mutun ya inkarin ta ya musu yace bai yadda ba kaga yanzu nan aka ce mana Allah ne yake fitar da tsirrai daga bayan ƙasa sai wani yace bai yadda ba kaga ya juyar da ma'anar ayar Allah ya ce shi ke yi shi kuma yace bai yadda ba shi Allah ke yi ba kenan kaga ya juyar da ma'anar ayar ya kuma yi inkari ko kuma ya ƙaryata wanda ya zo da alƙur'ani shine manzon Allah shi ma ilhadi ne wannan ko kuma ya ƙaryata shi alƙur'ani duk ilhadi ne wannan a cikin littafin Allah to Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda suke ilhadi a ayoyin Allah la yakhfawna alaina ba sa ɓoyewa daga gare mu da haka muna kallon su lokacin da suke yi dan ba sa ya boye ma ubangiji sai Allah ya ce afa man yulqa fi an-nari shin yanzu wanda aka je aka dauke aka jefa a wutar jahannama saboda kafircin sa da ilhadin sa khairun shine yafi alkhairi amman ya'ti aminan yawmal qiyamati koko wanda zai zo yana cikin aminci ranar alkiyama saboda aminci a ce mai tafi aljanna wanda yafi alkhairi wanda yazo ya shiga aljanna to kaji ka ƙaryata alqur'ani wuta ka gaskata alqur'ani aljanna yanzu Allah bai gaya ma ba guda biyu to sai Allah ya ce imalu ma shi'tum to sai kai kuma kai wanda ka gada ma cikin biyu ka dai ji abin da ake samu in an yi can layin wuta in an yi wannan layin aljanna to kai mai hankali ne mai tunani ne imalu ma shi'tum je kai abin da kake so innahu bima ta'maluna basir aikin dai da duk kuke yi Allah yana kallon ku kaga an baka zabi kenan da haka sai ka zaban makanka alheri karka zaban makanka sharri da kanka kai karka yadda ka jefa kanka cikin sharri da kanka Allah dai ya fayyace maka ga gaskiya ga ƙarya ga alheri ga sharri to kai yanzu kana da zabi kai kuma in ka ga dama ka so ka bi alkhairi in ka ga dama ka bi layin sharri duk wanda ka bi dan wa kai kanka Allah ya ba mu ikon bin gaskiya dan haka ƴan uwa musulmai
kada mu yadda rayuwar duniya ta rude mu har mu bar Allah har mu ba addinin Allah mu zo mu aikata abinda ba daidai ba Allah ya kawo mu gobe kiyama kar mu yadda mu haka wallahi mu rike Allah mu rike addinin Allah ko mun dadi ko mun wahala kar ka yadda ka saki layi ka tsaya ka rike layin addini kai ta tafiya kana hadawa da addu'a to sai ka samu alkhairi Allah ya shirye da mu to waɗanda suka zama kafirai fa innal ladina kafaru illal ladina kafaru bidhikri lamma ja'ahum wa illahu lakitabun aziz Allah ta'ala ya ce innal ladina kafaru bidhikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz innal ladina kafaru lalle waɗannan waɗanda suka kafirta bizikir suka kafirce ma azzikir azzikir anan shine alqur'ani suka kafirce ma alqur'ani suka ki yin imani da shi lamma ja'ahum lokacin da alqur'anin ya zo musu Allah ya ce wa innahu lakitabul aziz kuma lalle shi alqur'anin nan littafi ne wanda yake aziz mabuwayin littafi ay mani'un mahfuz wanda an tsare shi an kare shi banna ba ta aya shigar shi sannan kuma an tsare shi an kare shi daga cutarwar wanda yake kokarin ya cutar da shi sannan littafi ne wanda yake aziz ya buwayi kowa ba ka iya jefa banna cikin sa da ka jefa banna ciki sai a gane sai a ce dan ba daidai bane ba to wannan shine yadda alqur'ani yake to wannan alqur'anin bai kamata ba a ce musulmi ya kafirce masa ko mutum ba to bayan nan sai Allah ta'ala ya zo da wata siffa ta alqur'ani Allah ya ce mai la ya'tihi al-batil la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilun bil hakimil hakim la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilun min hakimin hamid Allah ya ce la ya'tihi al-batil shi al-qur'ani banna ba ta je masa min bayni yadayhi ta gabansa wala min khalfihi ko kuma ta bayansa banna ba ta shigar masa waɗansu malamai suka ce min bayni aidihim wala min khalfihim ana nufin wala min khalfihi ana nufin ada ba ta je mashi alqur'ani da shine a ce an sabkar da wani littafi kafin zuwan alqur'ani littafin ya ce wani littafi zai zo alqur'ani ne akwai banna cikin sa bayan ya sabka ma ba wani littafi wanda zai zo ya bayani ya ce littafin alqur'ani ba daidai bane ba mun fahimta dan haka tun lokacin da aka yi alqur'ani waɗanda ya sabka ake kokarin a sanya banna cikin sa amma har yau din nan inda muke Allah ya tsare sa ba bannan da ta shiga da aka banna ba ta je mai ta gaba ko ta baya dalili shine tanzilun min hakimin hamid littafi ne wanda aka sabkar daga ubangijin nan mai hikima wanda kuma yake shayabo ya cancanci a yaba masa shi Allah ai Allahu shine Allah al-mahmud fi umur fi amrihi wanda ya cancanci a gode mai a cikin al'amuran sa gabaki daya to wannan ita ce siffar alqur'ani abinda kuma ya kara sawa alqur'ani bai karbar banna saboda shi Allah da kansa yace zai kare shi na'am nazalna zikra wa inna lahu la hafiz Allah yace mu ne muka sabkar da alqur'ani kuma mu ne za mu tsare shi mu kare shi da kanmu amma ka dauki littafin da ba alqur'ani ba koda ana cewa daga wajen Allah littafin yake kaga wannan littafin ya samu canji bayan wani lokaci ko bai samu canji ba misali littafin injila wala annabi aka ba annabi Isa ko yanzu littafin da ke hannun kiristoci shine littafin da aka ba annabi Isa me ya faru da shi an canza shi
an cancanta shi an cire waɗansu ayoyin an shigo da waɗansu ba sa ciki sun mali tafin kaca-kaca mun fahimta kurakuran da ke ciki ba su irguwa ɗaya daga cikin malamai wanda ya tashi tsaye nazarin littafin kiristanci bibles marigayi malam ahmad didat malami ne ya san alkur'ani bakin gwargwado kuma ya tashi ya san bible to sai yana muƙarana a wa'azinsa yana muƙarana comparative sai yana tattaunawa da kiristoci su kawo hujja ya kawo hujja daga baya dawo yana yin rubuce-rubuce yana nuna kurakuran da ke cikin bible da sauransu to abinda nake so in gaya mana akwai wata risala da ya rubuta wanda littafi ne ya rubuta don ya nuna kurakuran da ke cikin bible wannan risala da turanci ya sa mata suna 50,000 errors in the bible kuskure 50,000 a bible kaga a ce littafi guda an samu banna 50,000 a ciki ai an mai kaca-kaca to haka a taurata annabin musa ita ma haka aka yi banna cikinta aka shigar da waɗansu abubuwa aka fitar da waɗansu abubuwa to kaga wannan fa littafin da ake da'awar Allah ne ya kawo shi bayan ƙasa amma saboda tsawon lokaci an canza shi to ina ga littafin da ba Allah ne ya sabkar da shi ba da haka duk wanda ya rubuta littafi littafin nan duk inda ya shekara 400 inda littafin ma yana nan sai kaga an samu versions da yawa sai kaga an samu nuska daban-daban ta wannan littafin ko da kawai littafin addini ne kana karanta Sahihul Bukhari sai ka ji an ce ga wata nuska kana karanta wannan sai ka ji an ce ga wani bugu na wannan littafin sai ga an dan samu bambanci tsakaninsu to amma shi alkur'ani da yake littafi ne sabkakke daga wajen Allah yau shekara 1400 da wani abu yana nan yadda yake ba canza shi ba kaga wannan ma kadai ya isa nuna maka cewa littafi ne daga wajen wa daga wajen Allah kwanan nan bai fi shekara guda ba a kasar Ingila aka samu wani kofin alkur'ani wanda masu nazari da bincike sun tabbatar da cewa wannan kofin alkur'ani shine alkur'anin da aka samu wanda ya fi tsuha wanda ya fi dadewa a duniya wannan alkur'anin da aka auna takaddunsa tunda akwai na'urori na bincike na auna-auna wanda za su yi auna takaddai ko rubutun su gane wannan takaddai shekarar ta nawa wannan alkur'ani abinda bincikinsu yau ne ya fi shekara 1,000 to amma abinda ya ba musulmai sha'awa muka ji daɗi muka ƙara gode wa Allah yadda alkur'ani yake ayo haka yake wancan lokacin ba abinda ya canza shi to alkur'ani littafin Allah ne banna ba ta shigarsa ko yanzu nan ake karatu ko canjin wasali mai karatu ya yi sai ka ji ɗan yaro ya ce a gyara ko ba haka ba sai a gyara to wannan ko mu'jiza ce ta alkur'ani yana nan yadda yake a haka ɗin nan har zuwa tashin duniya Allah ya shirya da mu to bayan nan sai Allah subhanahu wata'ala zai lallashi manzan Allah manzan Allah da ya zo yana wa'azi ba abinda ba a gaya masa ba a ce masa ɗan sihiri a ce masa boka waɗansu ce maƙaryaci ne waɗansu ce mahaukaci ne ba abinda ba a faɗa wa manzan Allah ba to sai Allah zai lallashi manzan Allah cewa wannan abinda ake gaya mai ba shi aka fara gaya mawa ba annabawan ma da suka riga shi zuwa su ma an faɗa musu Allah ya ce mai ma yuqalu laka illa ma qad qila lir rusul min qablik illa rabbaka ladhu maghfiratu wa dhu iqabin 'alim
Allah subhanahu wata'ala ya ce ma yuqalu daka illa ma qad qila lil rusul min qablik ya kai annabi Muhammad duk abubuwan da kaji ana fada maka dinnan min takzibi na ƙaryatawa to ba kanka aka fara fadar shi ba mun fahimta illa ba qad qila lil rusul min qablika face wannan abin da aka fada maka an fada mu manzannin da suka zo kamin ka kwatankwacin wannan abin ka sha'ir kamar mawaki da ake ce maka an ce ma waɗansu annabawa kamin ka wa kahinun kamar boka an ce ma waɗansu fala ta hazan karka yi baƙin ciki ya kai manzan Allah fasbir kama sabaru ka yi haƙuri kamar yadda su ba suka yi haƙuri kamar yadda su ma suka annabi Musa ya haƙuri annabi Salihu ya annabi kowa duk annabawan nan su ma suka haƙuri inna rabbaka lazu magfiratin lil mu'minina domin shi ubangijinka ya kasance ma'abocin gafara ne ga masu imani wazu iqabin alim sannan ma'abocin uquba ne azaba mai radadi lil kafiri daga kafirai haka duk abin da za su faɗa ka ba su faɗa Allah yana nan yana jiran su yana da azaba Allah ya shirye da mu to bayan wannan alqur'ani Allah ta'ala ya sabkar da shi a cikin harshen larabci alqur'ani da larabci aka sabkar da shi Allah ya zabi larabci ya sabkar da alqur'ani a ciki to me yasa ya kafiran makka duk da su larabawa ne sai ba su yarda da alqur'ani ba kuma ga yadda larabci aka saukar musu to shine Allah subhanahu wataala zai fadi hikimar da ta sanya ya sabkar da shi a larabci domin da ya sabkar da shi da wani yare ba larabci ba kuna ji kafiran makan nan za su yadda cewa za su yi aba ma da yare ba da yaren mu bane ba da haka Allah ya ce laqalu walau ja'allahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatu أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد الله سبحانه وتعالى يقول ولو جعلناه ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم أعمى أولئك ينادون من مكان بعيد الله تعالى ولو جعلناه دعا من سنشيء القرآن النم Qur'anan ajamiyyan ya zamanto littafi ne wanda aka sabkar da shi a cikin ajamanci ai gairu arabi ba cikin larabci yazo ba waja'ahum bihi muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuma ce annabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuma ce annabi muhammad ya zo da shi a haka Allah ce da mun yi haka a ba annabi muhammad alqur'ani amma da wani yare ba larabci ba Allah ce da haka muka yi laqalu da kafiran makka sun ce laula fussilat ayatu ai ka mu da an bayyana mana ayoyin alqur'anin nan da an fassara mana an mana bayani yadda za mu gane a ajamiyun wa arabiyun sannan da sun ce ta yaya shi littafin da aka zo da shi yana cikin wani yare ba larabci ba wa nabiyun wa arabiyun amma kuma annabin da ya zo da shi kuma ba larabi ya za a yi shi annabi muhammad yana ba larabi kuma ya zo da wani littafi ba da larabci ba mu yadda Allah ya ce duk watsar da su kul ka ce musu ya kai annabi muhammad huwa lilladhina amanu shi alqur'anin nan ga duk wanda ya yi imani da shi hudan shari'a ne wa shifa'un sannan kuma waraka ne minal jahili daga jahilci
والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وَرَنَّنْ وَرَنَّ بَسِي إِيمَانِي دَشِي بَنِي بَشِي الْقُرْآنِ فِي آذَانِهِمْ وَقَرٌ أَجْكُنْ كُنُّ أَنْسُ أَكْوَي وَقَرٌ أَيْ ثَقَلٌ أَكْوَي نَوِي فَلَا يَسْمَعُونَهُ بَاسَ جِنْسَ وَهُوَ عَلَيْهِمْ أَمَا سَنَّوْكُمَ أَلَى إِدَانُونَ سُمَّ كَنْ شِيْغَمَدَ الْقُرْآنِ فَلَا يَفْهَمُونَهُ بَاسَ يَفْهِمْتَ الْكُومِي أَجْكِنْسَ Allah ya ce ula'ika kaga waɗannan kafiran wanda ba su yi imani da shi ba yunadawna min makanin ba'id daidai suke da wanda ake kira daga nesa idan mutum yana nesa wani na kwala mai kira yana jin shi to haka suke da alqur'ani ko da an zo ana karantawa ba sa fahimtar abin da ke cikinsa Allah ya shirar da mu Allah ya ce ne gaba walaqad atayna walaqad atayna Musa al-kitaba faqsulif fi walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqdiya baynahum wa innahum lafi shakkin minhu murib Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaqad atayna Musa al-kitaba faqtulif fihi ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب الله سبحانه وتعالى يقول ولقد آتينا موسى الكتاب كما للي حقيقة منبع النبي موسى للتافي كافن ككي النبي محمد صلى الله عليه وسلم وللتافي أكبر النبي موسى شيني التوراة فاكتلف فيه sai mutanansa suka yi sabani game da attaura din bit tasdiqi wa takzibi wadan suka ƙaryata wasu suka gaskata kaga an yi sabani kenan fal ikhtilafu idan min dabi'atin nas kenan sabani dabi'a ce ta mutane wala yattafaquna ala shay'in mahama kana zalika shay'un zahirud dilala da wahala mutane su hada akan abu guda ko mun yadda abin nan yake a fili wa illa lamaktulifa fi tawrat an kawo ba dan haka ba da mutane ba su sabani a taura ba dan haka kai ma manzon Allah kai hakuri kai ma mutanen ka za su sabani akan alqur'ani walaula kalimatun sabaqat min rabbika ba dan wata kalma da ta rigaya ta gabata ba daga ubangijinka bi ta'khirul hisab والجزائي للخلائق الى يوم القيامه wace magana ce cewa za a jinkirta ba da sakamako da hisabi sai an ji ranar alkiyama to ba dan haka ba laqudiya bainahum fid dunya fi maktalafu fihi da tun anan duniya Allah ya yanke hukunci an bayyana mai gaskiya an bayyana mai ƙarya to amma da yake Allah ya riga ya alƙawarin sai an je lahira to Allah ya bar abin sai an je lahira wa innahum lalle su masu ƙaryata alƙur'anin nan ko masu ƙaryata wancan littafi na at-taura lafi shakkin minhu murib lalle su sun kasance suna wani irin shakku suna cikin wani irin shakku ne game da al'amarin alƙur'ani Allah ya shirye da mu na haka ba za su iya ganewa ba shi yasa kai da Allah ta'ala ya taimake ka gane to wallahi sai kai ta kaure ma Allah mai girma da ɗaukaka haka Allah mun gode maka Allah ya ce man amila amalan man amila salihan fali nafsi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid man amila salihan fali nafsihi Allah ya ce duk wanda ya aiki kyakkyawa fali nafsihi dan kansa yayi wa man asaa wanda ya muna na aiki fa alaiha shi ma kansa yawa ai fa dararu isaatihi ala nafsihi ai cutarwar wannan munanawa da yayi kanwa za ta koma kanshi za ta koma ashe ka rike ne in kai imani wa kai ma wa Allah in ka bijirewa kai ma wa kanka
in ka yi imani kanka in ka bijire ma kanka wa ma rabbuka bizallamin lil abid shi dai Allah ubangijinka bai kasance mai zalunci ba gabayinsa saboda can wani wuri Allah ya ce inna Allaha la yazlimu mithqala zarra haka duk abin da mutum ya aikata don kansa in ka bi Allah kanka kaimawa in ka bijire kanka kaimawa ba wani ba domin in ka bi Allah kai ne zaka samu sakamako in ka ki bin Allah kai ne zaka gamu da azabar to me yafi dacewa ai sai ka rungumi Allah din ka bi Allah din don ka samu alkhairi wannan yana nuna lalle mu tsaya tsaye wajen bin dokokin Ubangiji ko mun dadi ko mun wahala mu fifita lahira akan duniya duniya mai karewa ce lahira kuma ba ta karewa duniya yar kadan ce lahira yawa ne da ita to bai kamata ka tozartar da yawa ba saboda yar kadan Allah ya ba mu ikon dawowa cikin hayyacinmu mu rike wannan addini na musulunci kamar yadda ya kamata mai na ganin mun zo kan gaba ne ya kamata mu tsaya idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi akan aya ta 47 kenan insha Allah ta'ala abinda muka faɗa ne daidai muna roƙon Allah ta'ala shi ba mu lade inda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah shi mana afuwa shi yafe mana baki da Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata halin da ƙasar mu take ciki tashi tashan hankula da zubar da jini da satar mutane muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka madaukaka ka ba mu shugabanni na ƙwarai masu sausan talakawa wanda shugabancinsu zai zama maslaha ga addininmu da kuma rayuwarmu baki ɗaya Allah ya karɓi dukkan ayyukanmu na ibada ka sanya a mizaninmu a gobe kiyama subhanaka allahumma wa bihamdik an sace ba da alƙawarin ba shi yau da za a kwace shi da yaron shi aka ansa Allah ya kwace shi a cikin aina da rana na tuka kawai wanda ya hau kuma ya kasa magana komai ya yi daidai to da yan yaran da su hau sai da ya je bayan banki sai da suka je ribi Allah shi yauta akwai Alhaji Abdulkarim wanda aka sace mashimashin hannun yarinsa muna roƙon Allah ta'ala ya tona asirin waɗannan barayi Allah ya fallasa su ya tona asirinsu Allah kuma ya kiyaye gaba Allah ya kiyaye musulmai gaba ki ɗaya daga irin wannan ibtila'i سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين